Alkalami wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji cikin nadama Shukura ta kife bisa gadonta ɗakin su tana ci gaba da wani kuka cikin tsananin baƙin ciki da na sani mara iyaka. Muka ce bata taɓa zaton Najib zai iya rufe ido ya mata abin da ya mata ba, ganin jarabar son da ya nuna mata ta amincewa daɗin bakinsa na yaudara. Lalle ta yi babban kuskure. Da ringa tuno irin daɗaɗen kalamansa a gare ta da irin alƙawurin da ya rinka yi mata har ta saki jiki ta amincewa ranta ba ta da wani masoyi a duniya wanda ya wuce Najib. Ashe ba haka ba ne, ba ita ɗin yake so, ba son Allah da annabi ba ne, irin son da take masa ba shi yake mata ba. Da ringa tariyo hirarsu da Hajiya da irin nasiha da ta ringa yi mata amma duk ba ta ɗauka ba. Ƙarshe abin da ake gudun ya faru, wanda ya sanadiyar gurɓata mata rayuwar kuma ya gudu ya batta cikin halin baƙin ciki mara misaltuwa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Marubuciyar ke cewa hattara mata, wannan babban ƙalubale ne a gare mu. Irin abubuwan da ke faruwa kenan a wannan zamanin namu. Muna amsa sunan da ake gaya mana na ba mu da cikakken hankali, magana ɗaya biyu ta yaudara sai ta sanya mu sakankance da mutum farar ɗaya, sai abu ya kwaɓe mu zo muna kuka da idanuwanmu. Har kullum mu sani mutunci da kunya wasu abubuwa ne masu sayo daraja ga ɗiya mace. Muddin muka riƙe su to babu da na sani, kuma babu mai kawo mana reni a duk yayin da muka sake kuwa to fa daga ranar mutunci da kiman mu ta zube, ba mu da sauran wata daraja. Don Allah mata mu kula, mu riƙe mutuncinmu, mu kare martabanmu da ta iyayenmu, domin duk abin da namiji zai yi mai sauƙi ne, zai iya zama ado a gare shi, ita kuɗiya mace tambarin agoshinta yake. Yanzu irin wannan wa gari ya waya, yanzu gashi ita kaɗai ce cikin halin baƙin ciki da tsananin damuwa. Shi kenan Najib babu ruwansa, musamman da ya samu ɗaurin gindi daga dadinsa. Kuma iyaye, ina kira a gare ku a bisa irin wannan muguwar soyayyar da muke nuna wa 'ya'ya su sangarce duk abin da suka yi daidai ne. 'Ya'ya amana ne a gare mu, dole za a tambaye mu yadda muka tarbiyyantar da su. Baya ga haka, muddin muka sake su a haka to duk daren daɗewa za mu yi kuka da idonmu. Allah ya sa mu gane, Allah ka shirya al'umman musulmi, amin. To, Shukura ta yi nisa cikin kuka, ta yi rubda ciki, tunaninta duk ya ƙare, yadda rayuwarta za ta ci gaba kawai take tunani. Waye za ya aure ta a hakan halin da take ciki, tunda wanda ya lalata ta ma ya guje ta. Gashi Hajiya da take takama da ita ma ta juya mata baya a bisa abun kunya da take ɗauke da shi. San bata ga laifin Hajiya ba, domin komai aka yi mata ita ta janyo wa kanta. Da na sani dai ta yi babu misali. Nafisa ta janyo ta jikinta cikin sigar lallashi, duk da cewa ita ma ɗin kukan take yi, ta ce, Anti Shukura ya kamata ki saurara da kukan nan, abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai a kiyaye gaba, amma don Allah ke kuwa ta yaya aka yi kika amincewa ya Najib da wannan mummunan abun. Ban taɓa tsammanin ki da haka ba ko a mafarki. Ina tunaninki da iliminki ya tafi Shukura, har kuka manta Allah da tarin zunubin da kike ɗaukar wa kanki, bayan haka ga ɓacin suna da baƙin ciki da zubewar kima da daraja. Na tabbata a yanzu yaya Najib girmanki da ƙimarki sun zube a gurinsa, kuma daga ke harshe a cikin zargin juna za ku kasance. Kowanne na tunanin ɗaya zai iya zuwa ya nemi wani, ko da a ce auren ku kai. Kin yi kuskure, Anti Shukura. Ke ɗiya mace ce, baƙin cikinki sai ya fi nasa yawa. Gashi yanzu kina ji ya ce wai ya fasa aurenki saboda butulci, kuma wallahi ke ce babban mai laifi, domin sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin hawa. Gashi Najib kin san shalelan dadi ne da baya son laifinsa. Ya kike ganin za a yi? Ni na tabbata dadi ba zai tilasta Najib aurenki ba tun da ya ce baya yi. Ya zaki yanzu da cikin da yake jikinki? Kukanta ya tsananta, ta kasa cewa komai. Bata hango laifin kowa ba kam sai nata.
Da ƙyar ta sassauta kukan tana cewa ni ma ban san yadda zan yi ba Nafisa, gwara min mutuwa da rayuwata, na riga na cuci kaina har abada, duk mijin da za ya aure ni ba zan taɓa daraja a idonsa ba idan ma har na sami mai auren nawa. Gashi Hajiya ta yi fushi da ni, na san korata za ta yi daga gidan nan, na ja wa kaina bala'in da ba zan iya kare kaina ba. Ki taimake ni yar uwata, ya zan yi, zuciyata tana neman bugawa. Yayanki ya ci amana ta, ya yaudare ni, soyayya ta da shi ba abin da ta kare ni da ita sai bakin ciki da muzantawa. A dalilinsa na rasa mutunci na haɗu da hawan jini. Gashi zuciyata ma an ce tana neman kamuwa da ciwo. Na shiga uku Nafisa. Sai ta sake rushewa da kuka. Kukan take ta kasa cewa komai, tausayin Shukuran ya cika mata zuciya. Kai, namiji baya da tabbas. Tabbas Najibu ya yi butulci, ya ci amanar Shukura. Cikin raunin murya ta ce, ki yi haƙuri anti Shukura, ki daina kukan nan, za ki sanya wa zuciyarki wata damuwa bayan wadda kike tare da ita. Ki ringa ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko me yayi tsanani yana tare da sauki. Babban tashin hankalin ma shine yadda za a yi da cikin jikinki. Shukura ta sake sakin kuka tana cewa ni ma tunani na kenan Nafisa, sai dai babu yadda zan yi. Idan na cire cikin na ƙara wani laifin domin na kashe rai. Aban ne kawai duk jama'a su ga cikin, ai koma me ni na ja wa kaina ta gayyara, na biwa ruɗin shedan da na shedanin ɗa namiji. Yau gani cikin ƙatuwan nadama, Allah na tuba, ka yafe min kurakure na, ka kawo min ɗauki cikin jin ƙai. Na san kai mai gafara ne, mai rahama ne da jin ƙan bayansa. Allah na tuba, ba zan ƙara ba. Jikin Nafisa ya sake yin sanyi, da rungume Shukura a jikinta tana lallashi. To, cikin kwanaki biyu al'amuran gidan duka suka sauya, damuwa da bakin ciki suka sami kyakkyawan muhallin zama a gidan, musamman Hajiya Amina fushi take da kowa a gidan, ko ƙasa ba ta saukowa, kuka kuwa kullun dare sai ta zubar da hawayen bakin ciki da suka sanya ta ciki. Gashi kuma dadi ya ƙi cewa komai, tunda Najib ya ce ya fasa auren Shukura, ya kasa ɗaukar wani mataki a kai. Kenan yana nufin ya aminta da abin da Najib ya yi, sun cutar mata ya kuma sun guje ta. Zaune take akan gadon ɗakin nata, ta zabga tagumi da hannaye biyu cikin tsananin bakin cikin yadda za ta bullo wannan birkitaccen al'amari. Ina za ta kai Shukura da wannan ciki na shege? Za ta batta ta haife mata shi ne ko kuma yaya, tunda dai wanda ya guje ta? Babu irin tunanin da bata yi ba a ranta, ko da yake duk bata ga laifinsu ba illa na Shukura. Ita ce ta cuce ta, ita ta ba da ƙofa, ita ta cuce ta, ta kuma cuci kanta. Sannan Shukura ta gama kewaye mata zuciya tare da na sanin riƙonta da ta yi. Ba ta yi mata adalci ba, irin gata da ta nuna mata da soyayya da kulawa, sannan nasiha da take ɓata lokaci tana yi mata ashe dun na banza ne, watse wata kawai take yi. Goge wata ƙwalla da suke zubo mata. Babban tashin hankalinta idan maganan nan ta fito fili aka ji wasu cewa za su yi ita ce ta lalata ta da sake ta babu tarbiyya, ganin ba ɗiyarta bace, ko wasu za su yadda da ita ta san akwai 'yan hassada da baƙin ciki, ita za a liƙawa abu. Shukura ta cuce ta, shi yasa ta ƙaurace saukowa ƙasa don san ba ta son ta ci gaba da kallonta, tana ƙara sanya ta cikin damuwa. Ko Nafisa da ke zuwa kullum tana tausarta, ko rakkare take mata akan kada ta sake zuwan mata da maganar ba ta so. Tana tsaka da tunanin ne aka tura kofar ɗakin aka shigo tare da sallama. A sanye ta amsa gami da janye tagumin da ta yi, tana dubansa cikin wani irin yanayi. Shi kan al'amarin nasa ya fara gundurarta. Rashin adalcinsu har ya yi yawa. In dai akan shalelansa ne, to ya gwammace ya ɓata wa kowa rai. A yau kan ta kai makura, don haka dole su yi wacce za su yi. Ba za ta yadda da irin wannan cin kashin ba a kan ɗansa da yake marawa ba. Ga mari ga tsinka jaka, a duke ka kuma a hana ka kuka, musamman yanzu da ta fuskanci Najib ɗin fushi yake ɗauka da ita. Tun da aka yi wannan magana fa ko shigowa ya yi gurin dadinsa, tana zaune a tsaye zai gaida ta yana haɗa rai, wata ran ma ya share ta, kuma ko a jikin dadin. Ganin ta renin hankali da wulaƙanci suke shirya mata.
har ya nemi guri gefen take zauna bata ce masa uffan ba illa wasa da take yi da wayar hannunta. Wai me ya faru ne Hajiya kika yi zaune ki daya a daki, tunanin me kike? Ya taɓo mata inda take so. Aga ta dago da fuskar ta a fusace tana dubansa tace, me bai faru ba Alhaji, wannan wani irin rashin adalci da son kai ne. Kana kallo ɗanka ne ya yaudari ɗiyata har ya ɗirka mata ciki, sannan don tsabar rashin arziki ya ce wai baya son ta ya fasa auren, amma ka sanya masa ido ka kasa tsawatar masa yayi abin da kake so? Wannan adalci ne? Shi da ya fara lalata ta, ai sai su je can su karata ko, amma a yanzu wa za a aure ta da jangon a jikinta. Sai ya ɗan gyara zama bisa gadon, yana dubanta bayan ta gama sannan ya ce, Hajiya kike so na yi da raina ne? Babu yadda ban tausasa yaron nan ba a kan maganan nan, babu irin lallamin da ban yi masa ba kan ya daure ya aure ta, amma ya turje. To ni kan bana son fitina, ba kuma na son na takura masa abin da bai niyya ba. Tunda dai ya ce baya so, to a haƙura kawai, ni zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar cikin hatta haihu. Zan kuma karɓe shi a matsayin jikana. Idan kuma so kike a zubar, to kowane asibiti ne zan biya a je a zubar. Amma ki yi haƙuri da wannan maganar, ba na son ɓacin ran Najib. Idan ta suka yi jawur, ɓacin rai da baƙin ciki suka bayyana a fuskata. Ta daɗe tana dubansa cikin wani irin yanayi kafin ta buɗe bakinta, muryarta ta yi rauni ta ce, tir da irin wannan halin naka mara kyau. Alhaji a ce ka haifi ɗa a cikinka amma ka zama shi ne zai ringa juya ka, kana bin umarninsa? Mugun son da kake masa ya sanya kana tsoronsa da gudun fushinsa? Wallahi ina je maka gaba. Wannan soyayya wata ran sai ta saka ka kuka da hawaye idan bata yi sanadiyar barin ka gidan duniya ba ma tun baka shirya ba. Wannan wani irin mugun hali ne? Ka gwammace ɓacin ranmu da na shalelanka? Ka cuce ni Alhaji kuma ba zan yadda kake so ɗin ba, ba zan kashe rai ba. Da kuma ko baka faɗa ba dole ka amshe shi, zan ɗauki Shukura na kai ta can wani gurin da ba a santa ba ta haihu a kawo muku shegen ɗanku, kuma tabbas idan baka farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ka ba ka gyara ɗanka ba to wallahi yanzu ka fara tara shegu a cikin gidan nan. Ke ya daka mata wata muguwar tsawa. Mata da yatsa. Saurara Amina, rashin mutuncin naki ya kai makura, don haka wallahi ki kiyayi bakinki da yin wannan furucin. Don zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Idan kina takamar ɗana zai tara mun shegu, babu ta yadda za a yi ɗiyar mutunci ta yadda a yi mata ciki. Ita ta kai kanta ba fyaɗe mata ba. Aikin banza. Yana gama faɗa ya juya ya fice daga ɗakin a fusace gami da doka ƙofar da ƙarfin gaske. Hakan ya yi daidai da fashewa da kukanta cikin tsananin nadama auren Alhaji Mu'azza. Bata san haka yake ba. Da dafi kanta da ke tsananin juyawa tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ɗaya ɓangaren Ni'matullahi a hankali ta ɗago tana duban Najib da daren idanuwanta masu daɗa birkita kwanya. Bata ce komai ba illa murmushi da ta yi cike da ƙauna. Tana matuƙar ƙaunar Najib a ranta. Namiji ne ya haɗa komai da take so, kyau, kwalliya, kuɗi ga kuma iya soyayya. Ya san duk yadda zai mace ta mato a kansa. Mafi ɗaukar hankali da kyawunsa da iya kwalliya. Da yake kuma akwai hatimin nasara, shi ya sanya kyawun ki daɗa fitowa, domin Najib ko mace ba za ta ɗara shi ba wajen gyara. Mayuka da sabulai masu tsada na waje yake siyowa yana amfani da su. Haka sutura ta alfarma, motar kuma duk wadda ya ga dama ita yake hawa. To Ni'ima kam ta faɗa tarkonsa, ta yi zurfi ba na wasa ba, ba kuma wai kuɗinsa ne ke ruɗarta ba, domin gidansu ba haka suke ba, kuɗi ba sa gabansu, tana son sa ne don kyawunsa da kyawun halinsa da iya soyayyarsa. Ta san idan ta aure shi ta more ta kowane fanni, ganin ta ko ya fi kowa talauci a duniya za ta iya aurensa. Haka 'yan gidansu duka suna ƙaunarsa saboda halin da ya zo musu da shi. Najib kenan mai fuska biyu. Marubuci yake cewa jama'a ba wai na nuna cewa duk mai zuwa da kyawun hali mugu ba ne, a'a ba duka aka zamto ɗaya ba, akwai na Allah a fili da zuciya. Fatan dai kafin a yi aure a tsananta bincike gabas da yamma kudu da arewa don gudun fadawa tarkon da na sani. Shi ma zuba mata kyawawan idanuwansa da murmushi a fuskarsa ya ce, ki magana mana bebi na, baki bani amsa ta ba.
anya kuwa kina so na kamar yadda ni ma na mato a kanki? Da sake murmushi ta ce, Najib kai ba irin namijin da mace za ta ki ba ne, wallahi ban taɓa gamuwa da namijin da nake so kamar ka ba, don Allah ka riƙe alƙawari kada ka guje ni din rintsi. Ya lumshe ido, ransa fari ƙal, ya gama da ni'ima tunda har ta mato irin haka saura da me, ya karɓi abin da yake son karɓa. Ya buɗe idonsa yana kallonta a haƙuransa a waje har yana dariya ya ce, Haba ni'ima, ni ɗin? Kina tunanin ƙaunar da nake miki ta wasa ce? To idan baki sani, wallahi ki kaɗai ce macen da na taɓa so a rayuwata, kuma a kanki zan ƙare. Tun da na haɗu da ke ni'ima ban sake duban wata mace da daraja a idanuna ba. Ke ɗin kin fi sauran mata? Daban kike, kyawunki da iliminki duka sun bambanta da na sauran mata. Don haka ki sanya wa ranki na jim naki ne har abada. Ni ɗin ba zan yi fushi da ke ko na guje ki ba. Ko me zaki min zan yi haƙuri da ke da duk abin da zaki. Balle na san ke ɗin macen ƙware ce, ba za ki ɓata min kina sani ba. Ni ma na ɗauki wannan alƙawarin, ko ɗan nan zai gama ya ƙyale. Ni'ima, ke ni'ima ce a tare da ni, don haka ki saki jiki da ni. Kada ki ji koɗar domin kina tare da wanda ya fi kowa son ki da sanin darajar ki baya ga iyayenki. Abba, kanta ya kumbura har yana nema ya fashe. Bakin ta kirfuwa ganinta ta fi kowace mace sa'a a duniya. A dacen tana mamaki da ɗan shakku a kan soyayyarta da Najib, saboda ganin cewa ta ko'ina ya fi ta kuɗi daraja kyawun ma a ganinta zai fi ta, a tunaninta ba matsayinsu ɗaya ba to amma a yau Najib ya kawar da duk wani shakku da ke zuciyarta ta amince da shi 100%. Ya daɗa cika da farin cikin gamawa da ita, ya ce, Kin yadda? Da gyaɗa kai ta ce, Na amince da kai Najib ba na koɗar a kanka, alhamdulillah ya Allah ya nuna mana lokacin aurenmu. A ransa ya ce, Ba amin ba. A fili kuwa sai ya ce, Kin yi addu'a mai kyau. Sai sauya salon hirar da cewa, Baby na, wayo shi za ki je gaida dadi na ne. Da dariya ta ce, Wannan kuma ai daga gare ka ne. Sauran cewa, idan ta ni ne ma yanzu mu je, idan yana gida. Da girgiza kai tana dariya ta ce, yanzu ba zai yiwu ba domin ban sanar a gida ba, ka bari dai zan sanar da malam abin da ya ce sai na gaya maka mu sanya lokaci. Bai so hakan ba, amma babu yadda ya iya, ya ga alama ana tsare ni'ima yadda ya kamata, amma zai yi amfani da girman son da take masa ya cimma muradinsa. Marubuciyar ke cewa gare ku 'yan mata yana da kyau a ringa sanin irin hirar da za a yi da saurayi kuma a ringa ɓoye girman soyayyar da ake masa, kada a fito da ita fili har sai bayan an yi aure, domin hakan illa ne babba. Shi yasa ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma ya hore mu da cewa idan za mu yi so to mu yi shi baya-baya, hakan nan ƙiyayya ma, don gudun fadawa tarkon da na sani, a kuma ringa haɗawa da addu'ar zaɓin Allah kan miji na gari, domin samari na amfani da wannan son wajen yaudarar 'yan mata duk kuwa tarbiyyar da iyayenta suka ɗora ta a kai. Abun yana gare ku 'yan mata, shi mutunci madara ne, matuƙar kuwa ya zube to baya kwasuwa. Sai ya gida kai ya ce, Amma don Allah da kin shiga ki faɗa. Ki san dai dole yadda za a yi a baki, dadi yana son ganinki. Da murmushi tana kallonsa ta ce, Ya zan manta da zancen masoyina, ai ina shiga zan fara yi wa inna maganan ma, ka sa ranka a inuwa. Ya ce ba matsala, daga nan ya miƙe da ya masa rakiya har bakin mota suka yi sallama. To Hajiya Amina can cikin ƙure ɗaki ta je ta kulle ƙofar har da makulli, ta dawo gefen gadon ta zauna inda Shukura ke durƙushe tana faman kuka. Aikin kenan tunda abun ya faru kullun cikin kuka take, ko falo ba ta fitowa, abinci ma ba ci take ba, sai Nafisa ta matsa mata take shan ti, shi ma ba da yawa ba, wata rana ya zauna wata rana ta amayar da shi. Shi yasa cikin lokacin gaba ɗaya ta fige ta lalace tamkar ba ita ba. Ta yi rama sosai sai ido da dogon hanci, mace dirarriya mai kyau da kwalliya amma yanzu duk babu. Ita kanta Hajiya Amina daga baya tausayi Shukuran ke bata,
Ta san zuwa lokacin ta gama nadama mara amfani, ta kuma san duk sharrin na Najib ne da ya yaudare ta, ita kuma ta yi hauka ta amince gashi ya gudu ya batta da jangwam. Hajiya ta tsare ta da ido, fuskata a tanke ta ce, kukan banza da na wofi kike yi, kuma mara amfani, domin kuwa bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kin karɓi sakamakon biyowar ruɗi da yaudarar ɗa namiji. Don haka ki yi shiru da kukan nan idan ba so kike na bi ta kanki yanzu ba. Shukura ta ɗago da fuskar ta idan ta jage-jage da hawaye tana face majina. Cikin rawan murya ta ce, Hajiya don girman Allah ki min afuwa, wallahi na tuba na bi Allah na bi ki, ba zan kuma ba, sharrin shaiɗan ne, wallahi ban taɓa aikata zina ba tun da nake a rayuwata, sai yanzu da Najib ya yaudare ni, na yadda na aikata babban kuskure, na watsar da maganarki, ban yi miki adalci ba Hajiya, don haka nake neman afuwarki, ki wa girman Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki yafe mu, wallahi ba zan ƙara ba, ina cikin masifa da bala'i Hajiya. Wai ni Shukura ce ɗauke da cikin sai ta rushe da kuka. Tausayin ta ya tsirgarwa Hajiya. Ta amince da cewa Shukura bata taɓa yi ba, Najib ne ya ruɗe ta yi amfani da son da take masa, kuma zuwa yanzu kowa ya kalli yarinya ya san ta yi nadama. Dama kuma can ƙaddararren al'amari ne da tun fil azal aka rubuta sai ya faru, wannan yana daga cikin ƙaddarorinsu. Ta haɗe wani abu da ya tokare a makoshinta ta ce, ki bar kukan hakan nan, ni na yafe miki, Ubangiji da kika sabawa shi zaki dage da neman gafararsa, wannan ya zamto izina a gare ki da duk masu hali irin naki, a gaba sai ki san irin soyayyar da zaki yi kuma ki natsu. Abin da yasa na kirawo ki saboda maganar da nake son gaya miki ne akan shawarar da na yanke. Zan ɗauke ki na kai ki can ƙauye, ki reni cikin ki haife a can. Babu wanda ya sani, bayan kin haihu sai ki dawo, idan kuma kin sami miji a can sai ki yi aurenki, a nan kuma sai mu ce karatu za ki tafi wata ƙasar. Shukura ta rushe da kuka tana cewa Hajiya baki yafe mun ba kenan, yanzu kin gwammace ki rabu da ni, kin tsane ni kuma ƙauye za a kai ni na rayu. To masu haro bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.